Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu lubbul qulubi wa dawa'iha wa afiyatul abdan wa shifa'iha wa nurul absar wa dhiya'iha wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima. A yau muna ranar Juma'a 17 ga watan Oktoba 2025. In Allah ya yarda za mu yi ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya shafi burji. Burji dai ma'ana wani masauki ne, ko mu ce wasu masaukai ne waɗanda rana take sauka a cikinsu da kuma sauran taurari da suke sauka a cikin waɗannan masaukai. Waɗannan masaukai da rana take tafiya a ciki, take kuma zama a ciki, da kuma wata shi ma da yake tafiya a ciki kuma yake sauka a ciki, su muke cewa burjai a ɓangare na abin da ya shafi falakiya. To burjai guda 12 ne kamar yadda 'yan uwa kowa ya sani. To waɗannan burjai guda 12 kowanne yana da ɗabi'a tasa ta zaman kansa, kuma kowanne akwai abin da ya ƙunsa, kuma kowanne akwai abin da yake nuni da shi a rayuwa ta ɗan adam. Duk wanda aka haifa a cikin wannan rana ta Juma'a, ma'ana yau kenan 17 ga watan Oktoba, yana cikin burji ne na Mizan, sakamakon cewa yau a tafiya da rana take yi ta sauka ne a cikin burji na Mizan. To saboda haka duk wanda aka haifa a wannan rana burjinsa zai zamanto Mizanu ne da izinin Allah. To saboda haka akwai kuma hanyoyi da ake bi wajen fidda burji. Kamar yadda muka sani, akan ɗauki sunan mutum, a ɗauki sunan mahaifiyarsa, a jumlance shi a bugu na hisabi. Bayan an jumlance wannan suna sai a duba a ga adadin nawa ne. Jumlar adadin abin da ka samu sai ka dinga cire 12, kana zubar da 12, kana zubar da 12, abin da ya yi maka saura, to wannan lambar da ta rage maka ita ce lambar burjin mutum. Misali, sai ya zamanto sunan ya rage 2, to za mu ce burjin mutum burji na 2 ne, ma'ana sauru. Idan kuma ya rage mana 6, za mu ce burjin mutum burji ne na 6, ma'ana sumbula. Idan ya rage mana 10, za mu ce burjin mutum burji ne na 10, wani burji kenan? Jadayu. Idan ya rage mana 9, za mu ce burjin mutum shine burji na 9, ma'ana ƙausu. To haka yake. To shi amfanin sanin wannan burji a gare ka kai dan uwa mai sauraro shine ranar da aka haife ka, dole rana tana ɗaya daga cikin burjai 12. To burjin da take ciki wannan rana da aka haife ka, to kai da aka haifa a wannan lokaci za ka tashi ne da ɗabi'a irin ta wannan burji ɗin. Za ka tashi da wasu halaye da wannan burji yake da su. Za ka tashi ne da ɗabi'o'i na wannan burji. Misali, an haife ka a yau kuma rana ce ta Juma'a 17 ga watan Oktoba. To idan aka haife ka a yau, kana cikin burji ne na Mizanu. To sai mu ga me Mizani yake ɗauka, me ɗabi'arsa? Za mu ce ɗabi'arsa hawa'i ne. Lallai. Sannan kuma bayan haka burji na nawa ne? Burji ne na 7. Sannan yaya ɗabi'ar hawa'i take? Hawa'i mutum ne mai surutu, hawa'i mutum ne mai son zance, hawa'i mutum ne mai son yawace, hawa'i mutum ne mai son ya ɗauki magana daga wani guri, kamar yadda amplifier an yi magana yake ɗaukan magana daga wani waje ya kai wani waje. Ma'ana kamar bututu, idan kai magana zai ɗauka, mutumin da yake nesa zai ji. To wannan mutum da yake da wannan ɗabi'a ta hawa'i shi ma yana iya kasancewa haka, ma'ana ɗabi'a ta wannan burjin da aka haife shi. Idan kuma ya kasance nari ne, ana iya samun mutum ya kasance mutum mai saurin ɗaukan zafi, mai son gaggawa a cikin sha'aninsa, kuma mutum mai son ƙawa da ƙyale-ƙyale da ado, kuma mutum mai saurin fushi. To ya danganta da ɗabi'ar da burji da aka haife ka yake. To ta haka ne ake sanin halayyarka, ɗabi'arka, ya kake,
da kuma wani irin abu kake iya fuskanta da wanne ne ba ka iya fuskanta. To wannan shine bayani akan abin da ya shafi burji.